a shekarun baya, ina ga daga shekara 2020 ne zuwa baya, maybe zan iya sa muku source ɗin a sama. Mutum uku cikin mutum 10 a Najeriya suna da hawan jini, kuma abun da yake mai matsala, cikin mutum ukun nan ba kowa ne ya san cewa yana da wannan hawan jinin ba, wato hypertension. Saboda haka mutane da yawa suna da hypertension kuma ba su san cewa suna da shi ba. Shi yasa ake cewa hypertension silent killer ne, ba lokacin da ya fara nuna alamu an riga an samu matsala. So idan kana cikin wanda suke da risk na wannan hypertension ɗin, kamar yadda nake yi a wasu bidiyoyi na wanda na yi already, za ka iya duba profile na ka gani. Ka zama cewa kana bincika blood pressure ka sosai, wato shi blood pressure da shi ake amfani wajen auna ya yanayin pressure na cikin blood ɗinka yake a cikin blood vessel na mutum. So idan kana da wannan risk ɗin na hawan jini misali, so ya kamata a ce ka je ka bincika, saboda shi hawan jini yana daga cikin abin da ake management ɗinsa. Misali in dai ka hau kan management, kana kan magani, in Allah ya yarda za ka yi, in dai ana management ɗinsa ba za ka samu matsala sosai ba, za ka yi tsawon kwanaki.